da za a yi ko kuma titsiye da za a yi wa wannan mutumi, hukumar jihar Kano ita ce ta shirya. To don haka ita take da haƙƙin saka rana da lokaci da kuma yanayin yadda abin zai kasance. Kuma muna sa ran ko a ina kake za ka iya kallo, ba dole sai kana daidai wurin ba. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, za a tara malamai ne. Malamanku ne na jihar Kano suke da haƙƙin da gwamnati za ta zaunar da su a bisa tsarin da gwamnati ta kawo domin fuskantar wannan mutumi da ake tuhuma, a bisa tsarin da ita hukuma ta sa. To saboda haka muna neman alfarmar 'yan jaridu da kuma 'yan uwa da do Allah kasi azarbaɓi su jira tukuna hukuma ta fitar da tsarin da kanta. Sannan la'alla idan hukuma ta fitar da tsarin kuma ta ba da izini, tunda abin ya shafi ɓangaren mu ahlus sunna wal jama'a da kuma jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna a matsayin kungiya ta wa'azi da da'awa, sannan kuma da ɓangaren 'yan ɗariƙu ƙadiriya da tijjaniya, watakila idan dama ta yiwu ita gwamnatin ta ba da tsarin ta kuma yadda a saki a sanar, to da Allah a inda waɗannan ɓangarorin suka saba sanarwa da kuma maganganu irin wannan, za a ji watakila ko da sunayen akwai maslaha, da topics ɗin ko da yanayin in akwai maslaha gwargwadon yadda hukuma ta sa. Amma yanzu yawanci ko in ce gabaki ɗaya sunaye da ake fitarwa a ce wane ne da wane da wane da wane, ko za a yi kaza za a yi kaza, duka labari ne na ƙanzon kurege. Ta yiwu idan ƙa'idar ta fita, la'alla wani abin da aka faɗa ya daidai da abin da ake sa rai ake riyawa, ta yadda za ka tabbatar da labarin ƙanzon kurege ne, za ka ga labaran suna cin karo da juna, a wani an faɗi wani abin a wani kuma ba a faɗi wani abin ba, kuma akwai yadda ba za ka iya jam'i tsakanin wannan labaran ba. Mu dai ta ɓangaren mu muna nan muna ta yin abin da ya dace, kuma muna